ƙasa ta Allah ubangiji ya ƙara kawo mana kwanci hankali da zaman lafiya. Ji ba da addu'a ga da ba kai da ka so gani wallahi. To dan na ta yankin ga an ga ce baka nan. Wallahi sai ka kuma mu haɗu da kai. Ina tawa ƙasa ta addu'a. Alhamdulillah. Tawo. Addu'an nan da kawwa ƙasar mu Najeriya. Oh wallahi kaga yanzu alhamdulillah. Tawo. Abinci mudun shinkafa ya sauka. Ya fara sauka. Zaman lahiya alhamdulillah yanzu an fara samu. Kaga addu'an nan da kai. Kaga addu'an nan da kai. To mutane na ta sama albarkaci. Kai tsaye in faɗa maka sarkin samari. Kaga addu'an nan da ni wai shekaran jiya na ne ta cikin kwana biyu gashi abinci ya fara sauka. Wallahi abinci ya fara sauka. Alhamdulillah. Allah ya saka ma da alheri. Alhamdulillah. To wai cikin ma jama'a yan kalilan na sun ka fara bada tasu gudunmuwa cikin asusun account din ga. Na ga mata gwanda da ta Zainab ba gudu shinkahi. A yan marafa. Wallahi ko yanzu daga hannu za mu yi ta muwa kasar mu addu'a. Ubangiji Allah kai ka caro ka Allah ka dibi ku kanmu don girman ka don rahamarka don girman sunayenka. Allah don hasken sunayenka don girman Qur'anin ka don hasken Qur'anin ka. Allah ya ƙara kawo mu kasar mu zaman lahiya da walwala da ci gaba da sauƙin abinci. Ubangiji ya Allah duk wanda ba shirye ba Allah ka shirar da shi. Allah ka sa a waye gari a bar zubar da jinin ɗan adam cikin ƙasar mu Najeriya. To ko yanzu kai sarkin samari al'umma ƙasa ta Najeriya idan kuna son mudun abinci da sauran abinci hatta da magi ne tauraro ya sauka bambari a rinka ba da sadaka addu'a hihike aka yi mata awa addu'a hihike kun ga yan kwarori na sun kawo da sando sadaka amma ga hana cikin kwana biyu mudu shinkafa ya fara sauka to sauran irin su magi mai tauraro kuma a kawo zaman lahiya cikin kasar mu wato ka sana malami wagga addu'a da haka wa kasar mu Najeriya to wallahi yahi a taimaka ma da a taimaka mu wancan wayancan zaka cewa to jama'a shan waka a gaban mu ba ta gaban mu ba ko ya san waka a gaban mu wallahi addu'a ita a gaban kana mana rawar kai wai a tara ma naira dubu wai kawa kai waka naira dubu la ila duk kudin da ka samu gehen baba jama'a al'umma APC na baba Buhari wakan mi waka ga koyin ta yi babu inda zai hito hace Allah ka sa Najeriya zaman lafiya ya shigo cikin waka shin ko mayin ta yayi yanzu ina mu al'umma da muka lokacin sauraron ta kai addu'a ita an magani wallahi ita an maganin to ko sarki samari zan ba da number account to ga kanan zan ba su a jama'a awa addu'a hike Allah ya hai karba addu'a ya ƙara ka sauki kun ga cikin kwana biyu addu'a nan da ni wallahi abinci na nan na sauka Eco Bank Kabiru Dalladi za ku ga biyo bracket bracket 3-0-4-1-7-8-1 da turanci 3081041781 wallahi addu'a ta yi waka wallahi ta yi waka ubangiji Allah ya kawo mu kasan mu zaman lafiya da kwanciyar hankali ubangiji Allah ya sa mudu shinkafa ya dawo 200 din nan wallahi wallahi Allah ya kara ka ai ta hankuri shi ne ba da mu ta hankuri wallahi sauki na nan ta he ba da mu yi addu'a ba ya ce duk inda tsanani yake sauki na nan ta he to sauki muka fi da amma awa addu'a sadaka godiya muka kai al'ummar Najeriya